Biafrana. Why is everyone? You don't have to enjoy. I can't support soon come money. Nature make you well die. Police are soon at disturb money. Nature make you well die than die. When you command the other soon as he. Mamma and the soon as he. Just in a soon like a come money. Tunda safi nafta. Wallahi bai. Foto. Na lafiya. Ya azumi. Na lafiya. Ya ko da kuwa. Ko na lafiya. Wallahi bai zai bane. 70 years old man. Na san azumi ne sauran 10 days mu kare. Kino ka sani ai. Ban san ba shi. Ajiya furana. Duba kake damu. Ke kwanta da ankalinki. Ni Alhaji. Kake damu ni na miki. Wallahi tallahi. Tunda ina samu amfani ki daki na. Ya ci miki sama amfani na tunda kina ina ci amfani kima kina ci amfani na ba da ma nawa zaki so kina so in baki foto 10 million ma ka bani na 10 ai ai ban samba na ai sarrafa ga nan ga in baki eh ban samba na sarrafa ga nan ga in baki sallabe foto ai ai ajiya wallahi tallahi sallan bil nabiya this is what you want to use your life for gobe ke kula ni gobe ke kirani wallahi ke kirani gobe gobe ke kola na in ka kola ki fara min na sam ne miki sallah belin ki kinji no problem kola alarm 12 dani aiki kake da mu eh jo kin azu mi eh nai ai to kake da mu in kina ina zuwa na sam miki wani abu eh it is finished to yanzu lafen nan ya zamu yi ai kace kana ci ai ki da baki tunan lafe sallah bel kan baki son auren nan I don't know. I don't know why it's going on. Wait, kaki damo. Wait, wait. Hey, you come here for a large castle in front of me. Uh-huh. Eni no ni fati ah Alhaji kace goben zon ka bi na kira ko kuma kace ka bi ziyaya ah ko aka ne ko don sha Alhaji abin da aka fadi min kenan ko don't know why it's going on ba ka gida ba ka gida ay Alhaji foto Alhaji so ni We do keep quiet. Kuna sa mo hala do anda. We do keep quiet. Mesa fodi miki. Mba azumi. Kuna akira muna zo, kuna akira muna zo. Azumi ya zo, ba ni kuni ba ka son ka ba ni Alhaji. Ba ni bani ne kira. Ha. Alhaji yo. Duba. Yo ba ka ba ni ba. Mama do anda duba, do anda. Do anda mutana duba ne bu bom tum ni. Do anda. Ani ta fina Alhaji. Kasa ni kunya do anda. Yeah, it's good in everything we are doing. Not war. Celebrate my fortune. Celebrate the God of fortune. Fortune. Hey, see, Mubari. You will end up in my donor. Mubari, you are the Mubari. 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 Okay. Will you keep quiet? Baba ba fadi ba. Kace ka sayar ka biya mini. Ni kuma ina gidanka.
Hakani. Eh, Hakani. Hakani. Kira sa keni. Zo mutena nga. Wallahi. Na biya mi ki sanda belinki. Wallahi ni katira ni. Billahi ezi sheki tu buro banki. Wallahi. Sheki ma ka ci buro banki. Hakani. Eh, wi. Haka za izi. Eh. Haka za zuma. Eh. Kira gura mi. Foto. Wallahi ki munafikin billahi lazin. Mutai babban munafik. Wallahi. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Muta tu tanku akana no.